Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka daga Hausa Info, tasha da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji tsohuwar jarumar Kannywood Mansura Isa ta bayyana yadda ta yi gwajin miyagun kwayoyi domin cika sharuɗan neman wata dama, inda ta ce sakamakon ya buɗe mata wasu damarmaki. Mansura ta bayyana hakan ne a wani sako da ta wallafa a shafinta na sada zumunta, inda ta ce an buƙaci ta yi gwajin kwaya da kuma gabatar da takardar shaidan gwajin kafin a iya bata aikin. A sakon da ta wallafa a shafinta na Instagram, Mansura ta ce, "Na nemi wata dama sai aka dage cewa suna buƙatar na yi gwajin kwayoyi da kuma shaidar hakan. Ni lokacin ma bana a Kano, don haka sai da na koma na roke su yi min gwaji saboda na zo latti." Mansura ta ce an gudanar da dukkan matakan gwaji a gaban wadda ake gwadawa. Mansura ta ce ana gudanar da duk wata matakin gwaji a gaban wadda ake gwadawa, kuma ana samun sakamako nan take domin kaucewa duk wata shakka ko zargin sauya sufurin gwaji. Alhamdulillah, akwai mutane biyu ne kawai a gabana, don haka sun yarda za a yi min. Nan take aka bani sakamako, babu wani batun je ka dawo, kuma a gabanka za a yi komai, dan ma karkace an yi maka sharri ko ba haka bane, inji Mansura Isa. Jaruman ta ce bata yi mamakin ganin sakamakon ya nuna bata yi amfani da miyagun kwayoyi ba, domin ta san halayenta, sai dai ta ce wasu daga cikin ma'aikatan cibiyar suna mamaki da farin baya sun ga sakamakon gwajin nata ya fito babu. Ta kara cewa ɗaya daga cikinsu ya tambaye ta ko goro bata ci, inda ta amsa da masa da cewa bata tauna ko goro, kuma bata shan lemun kwalba ko na roba, sai dai idan da dalili na lafiya. Mansura ta ce bayan sakamakon gwajin an yi mata tayin aiki da kuma buƙatar ta zama jakadiyar wasu shirye-shirye. Ta ce ta amince za su yi aiki tare idan Allah ya so. A ƙarshe, tsohuwar jaruman ta buƙaci matasan Najeriya da su nesanta amfani da miyagun kwayoyi domin kare makomarsu. A cewarta, akwai ƙasashe da dama da kuma wasu ayyuka a Najeriya da ba za a iya samu ba sai an gabatar da sakamakon gwajin kwayoyi. Tana mai jaddada cewa hakan na da muhimmanci ga duk wanda ke son gina kyakkyawar makoma. To masu sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.